Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta talata wadda ta zo biyu ga wannan wata na nasara, wadda ta zo 9 ga wata na Rabi'ul Awwal, wata wanda an kahi manzo Allah a cikin shi. Babu shakka wasu sun nemi tarihi na kokuwan nan ta tsakanin Jirgi ɗan Ali da shi da sarkin sarakuna Kasuka Zuga Kasu ɗan Tune. Babu shakka zamanin ku ba a zarumi. Wannan lokaci da kokowa da aka yi birnin Kwanni, wadda 'yan uwa suke neman tarihi, inda ni ba da tarihi suka ce ya ɗan gunce musu, suna sa a cika musu. Babu shakka jama'a sai ku yi haƙuri, insha Allahu gwargwada abin da an ka sani za ni ba ku tarihin wannan babbar kokowa da aka yi birnin Kwanni, inda Jirgi ɗan Ali tsawon wata 3 ya tare garin Kwanni. Duk wanda ya zaka sai ya sashi layi. Lokacin nan na Alhaji Biro hankalin shi ya tashi da Alhaji Wandara, Alhaji Wandara sarkin baki na can garin Kwanni. Babu shakka hankalinsu ya tashi da Alhaji Adamu Kaza, da Alhaji Kamai ɗan Kwara, da Alhaji Atto. Duk waɗanda ke kai da kawowa na sun rasa ta hanyar da za a yi wannan Jirgi ɗan Ali a kai shi ƙasa a cikin garin Kwanni. Dalilin haka na Alhaji Biro ya kire ni ya ce, mai dala'ilu wai kai duk ƙasar gababu wanda ya ima jirgin ga. Nace sai in sarkin sarakuna na Kasu ɗan Tune. Babu shakka wannan tashi gudana za shi mai. Ni da kaina da ke muku magana na zaka da birnin Kwadibar jirgi na tashe ya yi kayi 30 da ni yayi na 31. Saboda haka abba zan taɓa mancewa da tarihin Jirgi ɗan Ali ba. Ita duniya haka ne take. Aha, akabar. Gaskiya na. Aha, akabar. Suka Zuga an yi zamani. Subhanallah. Haka ne rayuwa take ta duniya. Lokacin da Alhaji Biro ya ce mini, mai dala'ilu ka shirya mutai ina za a ganin Kasu, nace shi na ƙasar Tebarak. Wanda haka lokacin kaka ba a samun Kasu ko ina sai wurin noma. Lokacin nan na Alhaji Biro ya biɗo wata mahaukaciyar kokar, wata kokar mai ruwan bula-bula. Ya ce, mai dala'ilu ka tashi mutahi sai mun biɗo Kasuka Zuga. Ka gane mu muka bi ta Dibisu, muka hau ta wajen Dosai, muka zabura gagare mu sai wajen Sahiya garin su Kyaushe ɗan Muhammad. Ka gan mu nan muka bulle ga babbar hanya, ga mu wajen Majiya. Shikenan mun ka bulle ga mu mun ka kai garin gana na su Yahaya Kaka. Mi aka ce mai, kai dai muka je da mun ka tahi mun ka kai garin su Yahaya Kaka. Shikenan sai muka isa, aka ce ai Tebara ga ta can daga hannun kamar hannun Hausa. Shikenan muka tahi. Ka gan mu ko da zuwan mu sai mun ka zo mun ka iske Kasuka Zuga. Aka ce mana ai yana gona. Allah akbar. Lokacin nan na aka sa yaro Kabin ya tahi da mu, ko da mun ka zo gona Kasuka Zuga ya yi damƙin nan irin wanda aka yi ta cika gaba, ana jayowa ana aza bisa kafaɗa, ana jayowa ana aza bisa kafaɗa, wanda in ka yi zuwa 2 na 3 sai ka yi dame. To haka mun ka tarda Kasuka Zuga bisa ga wannan aikin. Lokacin da muka sallama mai ya ce, kai waɗanga mayya daga ina na suke? Kai Alhaji Biro ya ce, haba aje wannan jam'iya daji ya kama da wuta. Aiki na can Jirgi ɗan Ali ya tare garin Kwanni, duk wanda ya zo sashi layi hikai. Da haka Kasuka Zuga ka aje Kasu. Ya ce ina aiki ni kai,
ina ba zan bar ma wanga aiki kai wanga Alhaji Buru ya ce duka nawa na gonar ka gayi kasu ya ce in taya haci tana 350 wani bai ta yi 300 ya kiran ya kuɗi jika 300 ya ce ga su kowane da mai jika lokacin nan jika kuɗi ta lokacin nan ya zaka nan jimkiyar nan wurin na an kabaro ta ban san ko an gudda ta ba ko tana nan lokacin nan na ka suka zuga ya zaka ya gyara muka shiga mota muka tahi da mun ka zo gida ya ba da kuɗi kuma jika 150 ya ce wanda zai yanke maka haci ya je ya yanke aka ba tsohuwa jika 50 hajiya tana zamne ka suka zo ga ya zo yi wanka ya shiryo ya zaka hajiya na zamne ya duka nan gabanta hajiya ta dahi kan kasu sai da gashin jikina ya mutse ta ce Allah shi maka albarka kuma Allah shi kai ka lahiya Allah shi ba da sa'a ta shahi kai ne ta ce a dawo lahiya kasu shikenan ina kallon tsohuwan nan Allah shi gafarta mata lokacin nan na aka shiga mota muka komo ga shiganmu rigijib ga mun dawo aka zaka kasu aka aje shi Alhaji Wandara ya zayo ya sayo kafan nama Alhaji Kamai dan kwara ya sayo koka Alhaji Adamu Kaza ya kawo hura kasan shine a sarkin hura aka zaka shikenan aka aje kaso ya kwasa ya zaka ya samu awa guda 2 na barci sa'annan Alhaji Buru ya ce mai da na'ilu ka gaya ma kowa kaso ya zaka ne ce ban haɗa ma kowa amma zan gaya ma Sagalo saboda ya san irin takar da zai yi mai no haɗa ɗani zo ni gaya ma Alhaji Sagalo ne ce Alhaji Sagalo ga sarkin sarakuna fa ya zaka ƙasar ga ya ce wane kaso ya ce lalle yau jirgi sai wanda Allah yi da shi ana nan kai dai kwani tashi sai ga kokowa daɗa ta kai inda ta kai jirgi ɗan Ali lokaci ya kai inda hubin Suleimana Allahu akbar kuna ji duk wanda ka ɗarman laya da dagumi ga uban sunan ya zo lokacin nan na marece ya yi ƙarfe 5 ta yi hili ya ci ga jirgi da alishi na ta abin da shi kai lokacin nan ƙarfe 5 da minti 20 muka tuɓe na bi baya kasu la ilaha illallah da mun ka shiga cikin hili kasu ka zo ga yattuma cikin hilin nan na kwanne ya zo ya dabka kafa gaban Sagalo ya katar abin da ya iya lokacin nan na hili ya yi daidai da kururuwa ta game hankalin kowa ya tashi lokacin nan na kasu ya gewaya ya zo ya dabka kafa gaban Sagalo ya miƙa hannuwan nan shi na kirari Sagalo yana abin da shi kai shi kenan an ka kama zuba kuɗi sefa da naira aka kama zubawa ina ba sai kwana sun ga ƙare ma jirgi ɗan Ali ya zaburo da gudu ya taho ya ɗauka kuɗi kasoya nan shina ta abin da shi kai ko dibi ne bai yi ba sai da masu kuɗi suka ƙara zubawa sa'an nan ka suka zuga jirgi ya game kuɗin ga ya miƙa ma mai dubu na tsarnawa yaro ba hija da mayya shejima lokacin nan na naɗa kokowa da ta surmuƙi an ka ce ma masu ganguna kowa ya tsaya an kai cit kamar mai gari ya faɗa ruwa lokacin nan sai an ka busa da mai dubu ya busa na rantse da Allah duk inda ka so ya aza kafa sai ya yafa hannu shi gudda kafa in ya yafa hannu shi gudda kafa jirgi na ja da baya shi na ta ja da baya za shirin taso wannan da ya saba yi mana ina ko da jirgi ya zaburo ba sai sarkahe ga hannunka su ba sai ga jirgi saman hannunka su ya sarkahe can kasu ya maido shi ƙasa ko motsa bai ba la ilaha illallah da an ka kama zuba ƙasa Sagalo ya ce a'a a zuba masa fama jirgi ruwa don Allah
ana ta zuba ƙasa kowa ta game, babu kaso babu jirgi ɗan Ali duk ƙura ta game. La ilaha illallah, yaƙi ya ƙare. Lokacin nan na daɗa ta tabbata cewa kaso ka zo ga su Alhaji Kamai ɗan kwara, su Alhaji Wandara sarkin baƙi, su Alhaji Buru, su Adamu Kaza, kowa abin da iyaye nan take an ka haɗa maka suka zuga, aka ce shi koma gida wurin aiki ne, ya koma nan take kamar bai zaka ba. To haka nan na in zamani yake ga mutum, kuma ana na aka aza wata kokowa ta kofi cantawa gari, jirgi ɗan Ali ya kwarari ka su can, yayi abin da shi kai, ya zo ina wanga kayi da an kai kwanni ba sai zan mustahabbi ba, na can na tawo gari an kai can na kasu ya kiran ya mai yan kwanaki ne. Dalila haka yan uwa masu sauraron mu, to kun ji irin gwagwarmayar da an kai wannan kokowa ta tsakanin ka suka zuga da shi da jirgi ɗan Ali, haka ne. Shi